ko a washi 100 to yanzu idan ku saka ti ku mata ku sai aka ba ku dan ba da dan sha ya wuce ba ba ni 100 ba to za a ba ni ta mutum 10 rolling. Roll. Ai, tun ga kin ji kuɗi ke haska mana fitila. A ce gashi ne kana zo. Babban mutum je ka zauna. Minal Je ka zauna karba bashi yake. tana magana Minal ai ba akan shaji ba zai da fitilin su tallawa Minal mun gama Minal Wannan ta kai. Ina je ka? Sabon. Sun yi yawa da biyu na haɗa. Minal Ina mina take? Mina kin tashi Ina ta niki. Ko ma san mu kusa shi kisa. Sound. Kowa da zai aji da daidai da yasu. Duk wanda zai aji zai zo ne ya tsaya. Duk wanda zai aji zai tsaya. Tana kuma za su ka tasu fata. Hello na jin to Hajiya Izza Ka tabbatar kana ji na? idan Izza ke Ka tabbatar kuwa? mu je kawai A'a ya mu je kawai ba ka ka ce ba ka tabbatar ni da aiki Rolling. ai saka ce mata to na tabbata Yawwa shi ne ana ga yana irin kamar doubting din nan. Rolling. To, Fati. Mu je? mu je Kin gama? yes A'a, Fati na bi. Kin gama? To, Zan tashi tsaye ko? recording. Kina murmushi. Action. Mun rabu da ƙwallon mangwaro. Mun huta da guda. Yanzu ne kowa zan cika masa mangwaro. Mun rabu da ƙwallon mangwaro mun huta da guda. Yanzu ne zan bayyanar muku da kyautata a gare ku. Kake da ina da magana. don kira da ina da magana Ina jin ka. Miki. Allah ya la'anci wanda ya bayar da rashawa da kuma wanda ya karba. Allah ya la'anci wanda ya bada rashawa da kuma wanda ya karba Daman 100 aka bani. Ga ta kuma na dade ta. dama 100 aka bani ga ta kuma na dawo da ita Muddin Umar Hashim zai bar aiki a wannan mata ni ma na bari. da kuna guda A sai ka faɗa da kai. mutum da Umar Hashim zai bar aiki a wannan kamfani to ni ma soja na bari ba kuɗin ba Sai wallahi. Ni ma na bari. Ni ma ga na da ta. ni ma na dawo da ta na bari Allah ne ya zo. ni ma na dawo da ta gashi na bari ni ma na dawo da tawa gata na bari ni ma na fasa karba gata daman 100 aka ba ga ta nan Matan ku fara. Dama 100 aka bani. Gashi na. Ki daina. Ga 100 ku ne ma na fasa. Ni ma na haƙura da 100 nan. Cikin makariga. Ga 100 ku. To ai waje. Kuta yi waje. Very good. Kuta ake yi. ake cina hada wulakanci ake jefa musu da su
Shikenan. Bashi wannan ma. Bidiyo zai yi ba. To ana shoti an dauka an sa kuma ake bata. Zaki wannan. In kika bata kuma bai gama ba. Kai ki taba. Ajiya ne kana kallon kudin. Sabon ma'aji ba 250 na ba a raba kowa ba. Action! Sabon ma'aji ba 250 na bayar a raba mai kowa ba. Jere ta ran ke dade. MD ta ka shi ran ke dade ne. Action! Ai ranke dade. Ranke dade ne. Kashe karamin kuɗi. Ya mashi Allah ne ya zo gudu. Ya bi da Allah ne ya ma Allah ne ya zo gudu. Ya ce ka so cikin kaga wajen da zai taɓa zuciyar jama'a kada so da ma'aiki ya zo da ashi gaskiya an zuba sin anan Suleiman wai babban mutum cikin mai da shi ma tafi mana ta ga wata yar warawa don na wata jari